A ranar Lahadi 21 ga watan Yulin shekara ta 2024 ne 'ya'yan ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore suka haɗu a fadar shugabansu na ƙasa wato na Maliya Alhaji Abdullahi Bello Badejo domin taya shi murna bayan sakinsa da hukumomin tsaro suka yi tare da tattauna muhimman batutuwan da suka shafi ciyar da ƙungiyar da kuma 'ya'yanta gaba. So you can see it's a win-win situation, and it's going to carry, it's not an ethnic ministry. This ministry will cover everybody that's interested in the livestock sector, from those that are going to produce silages, those that are going to do meat processing. So we are happy, that is why we are very, very supportive of Mr. President. I will say with boldness, without any fear. On the issue of the planned protest, we view the protest as an attempt to sabotage the takeoff of the ministry. So definitely, not only our youth, our arrows, every conscious pastoralist will not join any protest now, because we have suffered too much in this country. We have faced persecution, we have faced persecution, we have faced propaganda of different nature. Now we have an opportunity to support government to develop this ministry, and people are coming up with a planned protest. I don't think our members, whether conscientized or not, will not join any protest. And we want whoever is protesting to avoid our cattle markets, to avoid the assets belonging to the pastoralists, because if you think you can protest, you see our cars, you think they are cheap meat. It's an expensive business to touch our cattle. Yayin taron, harɗoɗin Fulani daga faɗin ƙasar nan sun yi ta tofa albarkacin bakinsu tare da yabawa shugaban saboda yadda yake faɗi tashin ganin rayuwar al'ummar Fulani ta inganta a kowane saƙo na ƙasar nan. Watanni baya da suka faru da suka shige abubuwan da suka faru da mu bayan fitowarka mun samu prejo daki fiye da duk yadda kowa yake tunani. Har da dogarai ma. Wane prejo ne muka samu, yaya za su yi su zo su gana da mai girma national president? Yau a cikin ikon Allah ga mu a gabansu. Ka buɗe ido ka gan shi. Da madadi north east warto yake mada. Allah sakar ma alheri rotun jihuda. Kudin saka ko a yau da bode daban da Allah na ne ma bin da na ne ma Allah bin di sai to a yi ba. Wata berde mutar imana fata tun ke buru shugaba da mai da ikilai dun na yi ba ko dufeni indiya ne ka fito sauki banye dole ane hasada to wadana kan hasada hewta e gorko neɗɗo ko ɗum nayi wondo jooɗi seeɗaɗi gaɗa sedde ɗi paya ɗi ɓura mo nagge ɗari hena mo nagge ɗari yoɗa mo sowareno jempigel aydami jaɓayde ngam biddi ma ko aynori payri to fulɓe en joni hasada tabbas ko heɓake daga zamani annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk annabawa sun shiga kaisi iri wannan daban-daban. So wannan mun gaje shi a addinance ne, ba wai yau ne aka fara. Sannan kuma a gaskiya mutanen da ka gansu a nan akwai jajircen mutane wanda suke biye da kai. Da ana gan cewa kai to yanzu rike kan nan da aka yi an wanke ka ne, nono ne a kuryanta. Wata gaskiya da kake gani wallahi ita ne take gwada kanta. Da kullu yaumin mutum da kake gani a gaya mashi cewa wai a'a wai kaza ne kaza. Allah ɓeydana moɗo karama mawɗum jomirawo ɓeydana moɗo min woni Aboubacar Mohamed camanu Sona South West ko o yahi jooɗe ɗo to e woodi camanuɓe caman Lagos non ɗo caman on ɗo non ɗo caman Osuna on ɗo camanu Isa Yaro non ɗo ɓe cuɓi ɗon South West gaba ɗaya to jomirawo secteur makko fa hannde e Jafar
e sifo stafu wallahi jomirawo ɓeydana ɓe darda allah ɓeydana ɓe garama to ɓe noddi to min monni min ƴuufi ɓe mbiya a muñeni deƴƴe muke cewa shi ne kama Abdullahi Bello Badarjo da aka yi a baya shi ya bindiketin cewa kungiyar mai ta Allah kautal hore kungiya ce ta zaman lafiya domin da ba haka aka dauke mu ba yana ce mana mu bi doka da oda wannan doka da oda da muka bi har Allah ubangiji ya nuna mana wannan ranar saboda haka jama'a kowa ya shirya dama idan har zaka kyauta da niyya za ka gyara zuciyarka za ka yi wa al'umma hidima za ka yi abu saboda Allah to kuma dama ka jira kuma abin da zai biyo baya saboda haka wannan ba wani abu mamaki ba ne da karshe ina kira da fulani duk inda fulani suke a Najeriya sa yayan su a makaranta su sa yayan su a makaranta domin rashin sa yaya a makaranta shine bedrock shine problem din da yake jefa fulani masifar da muka samu kan yanzu jama'a duniya ta riga ta tafi fulani sai dai su faida kyalin inda aka taso har yanzu kowane shugaba wanda ya yi shugaban Najeriya ya samu irin wannan jarawa to muna yi muku godiya gabaci daya ga wannan gagarumin taro da kuka zo kuka nuna ma kanku kauna da soyayya da wayansu abubuwa na addu'o'in da kuka yi gaskiya Mr. President a duniya ni ban taba gani mutumin da ake so kamar wannan farin jinin kuma sai kuma ka sama babu wani kungiya yanzu kamar mu yata alfata mai manufanka da aka kawo irin wannan abubuwan duk alheri ne gare mu duk Najeriya ita ne so duk Afirka ma ba Najeriya ba duk Afirka so muna wa Allah godiya da ya kawo sannan na biyu insha Allah za mu zo mu yi ziyara kowane state sannan kuma za mu zo mu kafa biyati Allah da office kowane jiha sannan kuma za mu yi ziyara mu ga gwamnoni mu ga shugabannin kasa mu ga duka yanzu ba abinda aka ce ana neman sa ya zo Chadi ana neman sa don irin wannan ba taba gani yanzu haka ana gidansa to kun ga cewa ba Najeriya kaɗai ba ke magana to muna yi muku godiya da wannan ziyara da ɗaukaka Allah ya ɗaukaka shi Allah tsare shi Allah taimake shi Allah ya sa ya kai matsayin da ba mu sani Allah ya sa wannan abun da aka yi masa dama idan mutum yana da farin jini to yanzu duk duniya ba su sani da ba san Bello ba da ba yau gashi an sani. A nasa bangaren shugaban kungiyar mai Allah kautal hore na ƙasa Alhaji Abdullahi Bello Badejo ya bayyana matukar farin cikinsa dangane da ƙauna da suka nuna masa da haɗin kan da fulanin ƙasar nan ke bashi. lafiya cikin addini sannu na farko da ni da madadin iyalai na da kuma zuri'a lafiya babban bako mai raina masauki muna godiya da wannan ziyara lafiya adali sadauki yadda na fahimci abin wannan ba taro ba ne lafiya sannu adali wannan ziyara ne kamar yadda na gani aka rubuto mu bukata ana so a zo a ziyarce ni a yi mun barka da dawowa daga ainihin aikin haji lafiya sannu adali da kuma barka da sallah lafiya sannu babban bako ainihin dawowa da kuma dawowa na daga ziyara ko in ce daga wurin karatun da aka kai ni lafiya sannu babban bako mai rai ka je ka gani ka rubuta kuma ka karanta ba za su iya da kai ba masu maganar nan ku takaita ba haka ba zan sa a zane mutum da tuba suke yi in na fahimci abu uku ne ya kawo
gaskiya da an kai kusan sati biyu ana ta magana na in ba da lokaci ba don komai ba don saboda ina gani da cewa halin da ƙasa take ci wanda yake adamawa akalla ba a ƙasar ba zai taho nan zai kashe kuɗi fiye da 10,000. Na yi in kauce ma taruwa irin wannan domin saboda mutane karsu hidima, to amma hakan sai na ga ana zuwa mutum 3 mutum 4 mutum 5, to sai na ce to ai abin da aka gudun ba a tsira ba, to wanda in bari in sa rana kamar ita yau a zo mu ga juna, don har wasu ma sun fara cewa watakila anya na fito ma kuwa da na ji daɗin irin fiskoki kuma da na gani a domin gaskiya hakan ya nuna mun cewa lalle kuna tare da ni, ina kuma tare da ku. Baran taɓa mantuwa wani tafiyan da na yi Ghana, na je kafin mu kai gurin da za aka ajiye mana kujera in zauna, wasu mutanen su jandar ne ko sojojinsu ne ko 'yan sanda ne, ya kai kusan awa ɗaya saboda tsabagen yawan fulanin da suke so su ganni kafin a kai wani kujera. To ni da na tashi na hau mimbari na ga duniyan fulani, na ce alhamdulillah, na ce duniyan fulani kuna yi na kuma ina yin. Magana ya kare adalci, ya gama magana ya kare. Wannan shine kullum in na samu na ga mutum yana dan fa'ita shi yana haifiya yana tada jijiyan ba sai in ce ayya. Ni al'amari na fulani Allah ya kaddara ni ba muna fulani ba ne, ni asalin ba fulatani ne. Hazan aka tashi a fulani ma in tafiya in aka tankaɗe aka yi rere za a ga wasu a baya. Akwai masu shan shayi. Idan na ce ni ba fulatani ne na asali kuma ina son fulani na ka bari tare da su. Na farko fulani mun san cewa an cutar da mu, ba komai ba ne ya sa na ƙi in ɓace in je in zo a wani wurin da fulani ba za su iya zuwa gurina ba. Daga nan sai ya roƙe su da su ɗauki kamun da jami'an tsaro suka yi masa a matsayin wata ƙaddara ta Ubangiji, ba wai su danganta wannan ibtila'in da ya shafe shi ga wasu ba. Na zauna a inda kowa zai iya gani na, saboda me, saboda mu rika gani in akwai matsala mu ga wani irin matsala ne ya zamu yi mu magance ma ku fulatani wannan matsala. To fulani Allah ya kara ba mu hakuri, amen, mu kara haɗa kai, mu ci gaba da haɗa kawunan mu yi haƙuri da junanmu kamar yadda caman Jigawa ya ce. Amma abin tsoro ne maganar shi duniya ta za ta koma sama ne. Miliyoyin ana samun sauyi na zamani, to aka ce idan zamani ta canja mu bi zamani. Wannan na gode muku, mu fahimci cewa ba abin da zai iya faruwa a rayuwa. Wannan na'urar da nake magana da ita in ba harkar ilimi ba ba ta yi ba. Za ka mu mai da hankali ga 'ya'yan musu yi karatu. Tun da Allah ba da dama irin wannan haɗuwar mu, muna da shugabanci a matakin ƙasa, matakin jihohi har zuwa ƙasa, wato ma'ana muna tare da gwamnoni har zuwa kuma shugaban ƙasa. Tun da kuwa mun taru irin wannan, tun da kuwa Allah kaddara na ga kamar akwai 'yan jaridu a wannan gurin. To tsakaninmu da masu mulki 'yan jaridu ne, su ne jakadunmu wanda suke kai sako zuwa ga wurin shugabanni. Idan ka ki ganin mu kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko kana wani mai mulki, to za ka karanta jarida. Ina gani da cewa tun da mun samu wannan dama, a madadin Fulanin Najeriya a ƙarƙashin shugabanci na da nake yi, ina ga ya dace na sa sakatare ya rubuta wani sako zuwa ga wurin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da ministocin da sauran gwamnonin Najeriya. Abin da ra'ayinmu a Najeriya
su fahimci kuma me muke so a gare su fahimci me muke nema. Kuma abin da ya faru da ni ba na so wani ya hasala, wanda idan ni na sani da cewa da Allah ya yi musulmai ya kaddara mana da cewa akwai jarrabawa mummuna, akwai kaddara mummuna, akwai kaddara kuma ta to wannan kaddara ce wanda idan duk wanda yake karatu idan ka duba suratul baqara Allahu akbar, idan ka duba suratul baqara zaka gani haka yana faruwa. An faɗi cewa za a jarrabe mu, idan aka jarrabe ka yanzu na fito to wani ne yanzu wani ne to ina ruwana da wani, wallahi kama ni da aka yi ni na tabbatar da cewa kaddara ce daga Allah, babu wanda ya isa ya ce wai shi ne ya sa ni yanzu, ko da wani da zai ce wai shi ne ya sa aka kawo zai ce ƙarya ne tun da yardan Allah. Tawakkali gaskiya ne. Waye ya yarda mu haɗu a nan gurin yau? Allah ne. Mu yarda da Allah. Allahu Akbar. Akwai wani wanda ya ba da gudunmowa yana tunani ya sa ni na yafe masa. Ban taɓa kwana da wani a cikin rayuwata ba, ban taɓa kuma yanzu don wannan abin ya faru kuma baran sa zargin wani a cikin rayuwata ba. Sai na gode ma jami'an tsaro da hukumomi wanda muke tattare da su har zuwa ga lokacin da aka kama ni, har zuwa ƙarshe, har zuwa ga wannan lokacin. Kamar yadda nake faɗa da cewa idan akwai ma wani koko wani wanda shaidan yake zuga wasu koko su tarin wane ne to na ya fe musu. Allahu Akbar. Allah ya taimake mu ya sa mu dace mu jajirce mu ci gaba da neman mu amma a bisa doka da oda. Harkokin da muke yi a jihohi har kullum abin da nake ce muku, kansila kana tare da shi yana da tsarin mulki ya aje shi, mai anguwa haka sarakuna. Don haka mu ci gaba da bin dokokin Najeriya, mu ci gaba da ba da gudunmuwa a duk wani abin da ake ciki. An zalunce mu tun lokacin da aka dawo da mulkin demokuraɗiyya zuwa yanzu, tun lokacin da sojoji suka bar mulki Fulani suka shiga halin ƙaƙani. A don haka mun tabbatar da cewa da Fulani za su kare zuwa yanzu da sun kare, Fulani ba za su taɓa karewa ba. Albarkacin da Fulani suke da shi baka isa ka karar da shi ba. Bayan haka kiwon da Fulani suke yi shi ake ƙoƙarin gyara mana a yanzu. Muna tunani za mu faɗi ra'ayinmu a kan wannan, a kan me ake ciki, kuma in akwai roƙo mu za mu gabatar da roƙonmu a rubuce zuwa ga gwamnati wanda mu ci gaba. Mun gode Allah Ubangiji da mana da. Mun san cewa sun taho nan ba gidansu ba ne. Ba gidansu ba ne, wasu watakila sun kwana ba daidai wa kudin wasu sun kwana da yunwa, to a yi haƙuri sha'anin fafutuka da kuma nema ke. A don haka don Allah dalilin da ya sa muka zo nan fada muna tunani da cewa don kowa ya samu guri ya zauna mu yi ido hudu ko mu yi ido takwas tare da kowa da kowa. Musamman kamacamomi na jihohi da arkawa akwai hall wanda muke yin ayyuka, sai mu koma can don Allah in aka je nan a yi biyayya arkawa da camomin mu su fara zama a kujeru, ɗan jaridu su zo nan sai mu faɗi ra'ayinmu ko mu faɗi sakonmu zuwa ga gwamnatin nan. Bayan haka, Alhaji Abdullahi Bello Badejo ya shirya wani taron 'yan jarida a gidansa da ke garin Karo na jihar Nasarawa, inda ya nesanta 'ya'yan ƙungiyarsa daga shirin shiga zanga-zangar gama gari da wasu ɗaiɗaikun mutane ke shirin yi a ƙasar nan, inda ya ce ƙungiyar ba za ta shiga zanga-zangar ba. Bello Badejo ya kuma gode wa gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmad Tinubu saboda cika musu da ɗaɗɗan burinsu na kafa ma'aikatar kula da dabbobi ta tarayya, inda ya ce wannan ma'aikata su aka yi wa
domin sun fi kowa yawan dabbobi da kiwo a Najeriya da ma nahiyar Afirka. The question is better for you to ask about how Fulani can have a grazing reserve. Maybe you can have a very good question. You can have a very good answer. Assalamu alaikum yan uwana makiyaya, kamar yadda Allah ya sa wannan National Secretary ya karanta abu da Turanci. Idan mafi yawa a duk lokacin da aka taru zan so mu yi magana da Fulatanci, amma 'yan jarida dole sai ka fahimtar da su abin da kake nufi don akwai mutane da yawa. Amma 'yan uwana in ka karanta Turanci ka tafi to baka musu adalci ba. Makasudin karanta wannan takarda a nan, na ɗaya mun yarda da shugabanci na Najeriya a yanzu yadda ake ta tafiya. Mun daɗe muna fafutuka, hatta kulle ni da aka yi ina ji shugabanci ne ya jawo mu wannan kulle ni da aka yi. Bayan shugabanci ne muke nema mu cimma a al'amura na Fulani. Tun zamanin shugabanci shugaban ƙasa Muhammadu Yar'adua, Umar Musa Yar'adua, muna fafutuka muna neman gwamnatin tarayya ta yi wa Fulani ministry nata. Ministry wanda za ta duba ta taimaka wa Fulani. Idan aka tashi, idan ana neman ministry, idan ana neman matsala ta Fulani za a je gurin wannan ministry. Alhamdulillah Jonathan ya zo, mun fara tafiya da shi, mun fara rubuce-rubuce. Allah ya kaddara Jonathan bai mana ba. Allah ya kawo ka babanmu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi shekara 8 har ya gama. Aka rika waƙoƙi daban-daban, kafin colony, grazing, menene, an kira mu daban-daban, sunayen da aka kirawo abubuwan Fulani daban-daban. Alhamdulillah sun yi iya nasu ƙoƙari. Buhari ya tafi ba a mana ba. Allah ya kawo Muhammadu shi Bola Ahmad Tinubu. Yayin da muka fito muka goya wa Bola Ahmad Tinubu, mun ce muna so ya zama shugaban ƙasa, in Allah ya yarda zai zama alheri gare mu. Mutane sun zage mu, sun tsine mana, mutane sun gaya mana abubuwa daban-daban. Wasu sun ce mun karɓi kuɗi, wasu sun ce mun yi abubuwa. Alhamdulillah Allah ya san niyyarmu akan al'amura ya za a yi Fulani su ci gaba. To alhamdulillah yau gwamnatin Muhammad Bola Ahmad Tinubu a ƙarƙashin shugabancinsa an ƙaddamar da ministry na Fulani. Kun ga an mana ba zata. To alhamdulillah za mu ce ba mu yi asara abin da muka yi a baya ba. Daga haka wannan ministry muna goyon bayan shi 100%. Muna kuma goyon baya a duba mutanen da za a sa a ƙarƙashin wannan ministry. Kara zamanto a yi rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Ya kamata ɗan jarida su fahimci wannan. Guga, rijiya ta ba da ruwa amma guga ta hana. Don haka a duba mutanen da za a saka a wannan ƙarƙashin ministry. Muna goyon ba ministry 100%. Idan ma duk anyamuri ne, kowane ƙabila za a sa a wannan, inda zai ma Fulani adalci shi muke. Bacin hakan nan akan harkar kungiyoyin Fulani a Najeriya. A Najeriya yau Senator yana so ya zama shugaban Fulani. Tsohon gwamna yana so ya zama shugaban Fulani. Tsohon sarki yana so ya zama shugaban Fulani. Senator mai mulki yana so ya zama shugaban Fulani. Wasu masu mulki suna so su zama shugaban Fulani. Abin da ya jawo haka kuma ana gani da cewa Fulani su ne ake amfani da su a harkar siyasa. To kada mu yadda a yi amfani da mu a harkar siyasa, a yi da mu a harkar siyasa amma a al'amari mai kyau. Kada a samu mu yi abu wanda ba mu san kansa ba mu je mu. Kamar ra'ayinmu akan wannan protest wanda ake so a yi ko zanga-zanga wanda ake so a yi, mu ba mu san da maganar abin da ake nufi da zanga-zanga. Mu ba mu san abin da ake nufi da zanga-zanga ba. Matsalan da muke da shi wanda Fulani suke da shi tun lokacin da aka dawo da mulkin demokuraɗiyya zuwa yanzu, tun lokacin da sojoji suka bar mulki har zuwa da yanzu, halolin da Fulani suke sha ya ishe su da dukkan wani al'amari. To don haka muna tunani ya za mu yi mu fita daga cikin wannan matsalan da muke ciki, bara mu sake tsoma kanmu a matsala ba.
domin mun iya tunawa masifu ta faɗa mana daban-daban a Fulani a Najeriya, amma shiru kake ji kamar an suka dusa mutane arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ba mai magana. Taskun da Fulani suke sa a Zamfara, Katsina da Sokoto da Kebbi da sauran wurare, wahalhalun da Fulani daji suke sha ya ishe mu ji da wannan. Don haka muna goyon bayan a yaƙi duk wani al'amari wanda ya shafi ta'addanci a Najeriya. Amma yayin da dukkan hukumomin tsaro za su gudanar da yaƙin su tare da masu tada zaune tsaye, su yi a hankali domin gidajen ɗan uwanmu makiyaya a daji suke. Mu ne wakilan 'yan uwan Fulani makiyaya wanda suke daji. Abin da muke bukata har kullum Fulani a rika mana adalci. Idan bafulatani ya yi laifi, mutum ɗaya da ya yi laifi, kada a je a tattara da wanda bai yi ba bai gani ba ya je a tura shi akan ana neman mutum. A ƙarshe muna godewa majalisar gwamnatin Najeriya, gwamnatin tarayya, ministocin da duk wanda suka ba da shawara aka ƙirƙiro wannan ministry, muna godiya gare su kuma muna tare da su. Mun kuma za mu ci gaba da biyayya da dukkan wani abin da aka gudanar da shi akan abin da zai taimaka ma 'yan Najeriya da kuma musamman ta ma Fulani. A duba matsalan da Fulani da 'yan Najeriya suke ciki, waɗanda suke ce za a yi zanga-zanga suna da zarafi irin nasu, wanda yake bara mu ce ba su da zarafi ba, domin saboda mutane a Najeriya ana shan wahala. Ba wahalan mutum ɗaya ba ne, mutane ne gaba na Najeriya suke shan wahala. Ba ma so, muna kira ga duk wanda za su ta da wannan zanga-zanga kada su yi amfani da wannan zanga-zangan su mai da shi siyasa na ɓangare ɗaya, domin saboda abu ana iya tada shi amma ba za a iya sani inda zai tsaya ba. Don haka arɗawanmu shugabannin Fulani a duk inda suke, mu yi taka tsantsan ga duk sar mana da ra'ayin da ake so a yi akan abin da ya shafi zanga-zanga. Mu mai da hankali ga kira ga gwamnonin Najeriya da su kwaikwayi abin da Umar Bago, gwamnan jihar Neja, ya yi. Shi ne gwamna na farko wanda ya fara kaddamar da ministry na Fulani a Najeriya. Gwamnoni madadi mu mai da hankali, ina za a je a yi zanga-zanga, mu tunkari camomi na jihohi, ku tuttuɓe gwamnoninku. Mu ma za mu taimake ku, za mu rubuta musu takardu su kirkiro ministries irin wanda gwamnan jihar Niger ya yi. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya taimake mu. Yan jarida mun gode kwarai da gaske, har kullum a rika mana abin da muka faɗa su za a je a rubuta, kar a canja mana ra'ayi ko kuma a canja mana al'amari. Assalamu alaikum. Bayan kammala taron, sai shugaban kungiyar Meti Allah Kautal Hore na ƙasa ya ci gaba da zagayawa don gaisawa da jama'arsa da kuma yi wa juna fatar alheri. Sosen ɓe ngari komnimo ɓe jaljali to nder ngarɓe wodi goɗɗo ko mi anda e inde maɗa. Mi woni Alhaji Bugana daga leydi Neja ɗo lafay tawte mi arɗo mo jonal zone A. To mi wari ɗo ya hande a heɓi a wari a yimmi horejo yetti Allah kawtal hore ɓawo lebbi ɗiɗi yoku timo hande o ronki on gosese on ngari on yiɗimo on fofnimo on jaljali on mbiyata ɗume woni. min joni mi wodano on noon no kaɓɓito reedi o fulfulde jogori addu'a ha Allah wurtinani en o jagorɗo meɗen bello boɗejo mi wari mi wodano Allah waɗa barka, Allah waɗa barka, Allah tawtana pulaku yeeso. Kanjum garmi waɗi sewo mi aha yiɗo mo daake kullu o metan radio mi Ayuba Laami o muñal mi mawni o mi wari waɗi ɓurna kanjum waɗi wiyan hande faade o faare bello boɗejo
marɗo jungo wojje jogaki mo inde imo andi o yuɓɓini lalle en to Allah hoddiri dow makko en kaddara Allah kaddaranimo nangaymo suramo on ma bo ɗum jangirde mawde ko yeeɗi to gam non ko o wi to ma e woodi marɗo jungo an ko o tummata ko moye to ko ma e woodi mo ceeɗan yawdari woodi jungo ha de ko yafanake to ko noddata bandiraɓe fulɓe ɓe joggo yaafuye hakkude maɓɓe ɗum kawta hoore ɗumni joni ɗin fulfulde en keɓata mo bello boɗejo laatiɗo ardaniɗo pulaku kay gabaɗe kanko o hakkita kowaɗa kowa to minon joni min ngala ko mbiyata Allah ɗawtanamo mangu Allah ɗawtanamo yeeso kanjum min mbiyata ala o herɗiraɓe mi herdi gana diga diwal leja ɓawon ni min jogake hoorejo mi yetti Allah kawtal hoore lebbi jowi so Allah laami wurtinimo nden bo o yofama iga o yoofa fulɓe iga lesɗe feere feere e nder Nigeria yaasi Nigeria yiɗi wara homnamo jaljanamo sey hande ñalde noggas go'o lewru joweeɗiɗam o rokki ummatore fulɓe iga diwe feere feere les ardungal jagorɓe dental ngal ɓe diwe e zonal central i north east kuna wala du kuna Nigeria kuna wala du woyla Nigeria ima dai kala zone ɗi mari jowe ko leydi Nigeria ɓe ngari ɓe ɗuɗɗumo nden ɓe jaljalimo ɓe mballimo seyo Ibrahim Romadake kode radio international diga sare laami e Africa radio bello to Allah sabina wonde min nana yimɓe mala bo ko walla jogiɗa woni Amar Musa to rayiki a wari hawrinde waɗade ɗo ko konde so woni hakkillo ɗum gaskiya yanayi tsari ɗin gwamnati waɗi gaskiya waɗi tsari foɗa kuma waɗi tsarin ɗingon kula jamu marle saboda marle to kara jamu gaskiyar magana nema jamu yanayi to marlen jama ke shiyan jamun ma'aji shiyan jamun marle nema shiyan jamun to yiki gwamnati tinki Ministry of Livestock kakila nawa shanu to no fuɓe keɓirta riba do ministry ɗum to tiggama min nodde fulɓe domin tan wore ɗum gaɗa domin gal atal ko ngol lawol ngol ɗum tokkoy inganci ɗum watta marle men e keɓa inganci jamu sannan kuma inganci jamu ɗum marle kanjum woni inganci jamu ɗum yimɓe saboda to har marle jamaki tunda dama eɗum hirsaɗe kuma eɗum waɗa amfani kosam tewu ma'aje sai a goto ɗum mema jamu fulɓe ɗum mema jamu duniyaji ɗum mema jamu kuma marɗe to ko momi no taw ganata fulɓe dañiki ɗum tigga e ɗum gam maɓɓe haɓɓe duwan daman musamman ɗum duro ko durgol ngol kuma ngol ɗum watta saboda ɗum heɓa inganci mako kuma kanjum min giɗi fulɓe ɓe gaɗa ƙoƙari ɓe jiya cewar no ɓe gatta ɓe gara ɓe ɗumanto ɓe jogo ɗum tsari ɗum wadde ɗum gwamnati wadde saboda to ɗum heɓa ɗum